ku 'yan Nijar a duk inda aka san ku da kima da mutunci ku ringa karkaro mana mutuncin sha'ida nan jama'a, kamar yadda sanin nan da aka ma kakanninku na daure da iyayenku kuma har yanzu ya sa ana yaban ku. A duk inda kuke muna so ku rike dattaku da kima da mutunci, kuma ku rika tana daraja da martaba ta Nijar, kuma ku rika tuna martaba da tsayawa da Allah yawa Nijar ta zama ƙasa wadda take ɗaya tilo, wadda in ka je ƙasashen duniya ka ce ɗan Nijar ya yi damfara za a ce ƙarya ce. In wani ya zalunce ka ya ce ɗan Nijar ne, kai da kanka zaka cewa ba ɗan Nijar ba ne ba. Wannan shine muke so ku rike wannan amana da alƙawali, kuma ku rike mana mutuncin mu ku da kuke yawo ƙasashen duniya. A duk inda kuke 'yan Nijar, da a ɗauke ka azzalumi gwara a ɗauke ka wawa, da ka cuta wallahi gwara a cuce ka. Wannan shine ka'ida har a wurin Allah. Da haka wannan kima da mutunci da kuke karkaro mana 'yan Nijar, a duk inda kuke ba ku jin tsoron a ce Nijar ƙasar ku ce, ba ku jin matsala a ce Nijar ƙasar ku ce, kuna alfahari da ƙasar ku, kuna jin daɗi a ce ƙasar ku ce ta ku ce. Wallahi muna jinjina mu kuma muna muku fata alkhairi. Mu da muke cikin ƙasa in muka ga fuskun ku ta hanyar social media kuna yaban ƙasa, kuna ɗora abubuwa wanda ya shahi ƙasa, wallahi kwarai yake faranta mana rai, ko muna jin daɗi ko muna tare da ku. A duk inda kuke ku rike kima. Nijar kinna ko ba kai da kwai ta tun kayan ka zo akwai ta, kuma har yanzu akwai ta, kuma sai ka te ka bar ta a Nijar kinsa. To da haka muke nema ga bayan Allah 'yan uwanmu wanda suke yawo ƙasashe, kar su zama bara gurbi, su zama masu rike kiman Nijar da mutuncin Nijar, da kuma rike Nijar ƙasa ce, kuma da kuma rike Nijar a duniya, su nuna kan babu wata ƙasar da ta kai musu tasu. Kamar yadda kuke yawo ƙasashe, har yanzu ba wani ɗan Nijar ɗin da ya canza ya ce shi ba ɗan Nijar bane, ɗan wata ƙasa ne. Ba inda aka taɓa kama ɗan Nijar da wulaƙantar ɗan adam, ba inda aka taɓa kama ɗan Nijar da cin mutunci, ba inda aka taɓa kama ɗan Nijar da cin amana, babu inda aka taɓa samun ku da zamba cikin aminci, babu inda aka ba ku amana ku cinye. Kuma ku ƙara riƙewa, inda aka ba ku amana ku riƙe ta da kyau. Inda aka sa ku cikin amana ku riƙe, inda aka ba ku alƙawari ku cika. Duk abin da aka ba ku, in dai kuna so ku zauna lafiya, ku riƙe wannan abin da alƙawari bisa alƙawari sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma farilla ne ma ta wani fannin. Da haka abin da muke so mu sanar da ku anan shine, kar ku ga kuna ƙasashen waje in kun ja ma Nijar zagi ku ringa tunanin kamar ku ne kuka ja ma kanku. A'a, duk wanda ya ja ma Nijar zagi aka ce ɗan Nijar kaza ne, ɗan Nijar ɗan iska ne, ɗan Nijar ya yi damfara wuri kaza, to wallahi ba ku kaɗai ba kuka ja ma kanku, har da mu wanda muke cikin ƙasa mu ne ma kuka ja ma. Don haka mu muna gode muku, muna ƙara sa muku albarka. Wannan kima da mutunci da kuka riƙe mana, alhamdulillah muna gode wa Allah, kuma muna alfahari da ku a duk inda kuke 'yan Nijar. Allah ƙara mana san Nijar, Allah ƙara mana Nijar a jininmu, Allah ƙara mana Nijar a ko'ina, mu ɗauke ta ita ce Nijar ƙin ce. Kawai wannan shine addu'a da muke yi, shine kawai a rike ƙasa, a san muhimmancin ƙasa, ba wulaƙanta ƙasa, ba cin mutuncin ƙasa. Ku duk inda kuka yi mu'amala da a ɗauke ka ɗan damfara, na gaya ma gwara a ɗauke ka ba ka san abin da kake ba, wawa ne. Muddin kai ka san abin da kake ba damuwa ba ne ba. Allah dai ya san shine Allah, kuma ya san mai gaskiya, kuma ya san makareci. Wannan shine gaskiyar da muke ga mu ne muku fata alheri. A duk inda kuke kuma muna tare da ku 'yan Nijar. I love you. Yes.